Ɗan Zamani Production. Dan ƙwairo na zo da tamburara ina kiɗe na gurin ƴan mata. Dan ƙwairo na zo da tambura yau ina kiɗe na gurin ƴan mata. masu yawon da babu riba ina kiran ku Ko kan makanku Dan ƙwairo ne ina takaicin ganin budurwa da take aure. Dan ƙwairo ne ina takaicin kallon budurwa Da take aure. mace mace amma san baba aure Ta bar gidansu tana ta yawon ta zubar loko da sabo yin karuwanci. da a yan kodinka kankani za ta kwange danka kamar amarya da sahiya ba ta wanka balle arwalla Sai shan hayaki ta nemi mace yar uwarta Allah ka shiryar da masu harka. yar madugo da karuwa duka Allah ka shiryar Da masu harka. karuwai kala biyu na a zamanin ga babu ƙarya akwai karuwar gida da karuwa ta waje Kurna magarya. ina kira maza da mata cikin arewa ku zo mu gyara dan ƙwairin zamani nake ban waɗa bare in zagi Mai daɗin roɓa ta can mutum shi ke Allah ka azamai ga hanya. Karuwai ku koma ga iyaye gida ku yi aure ku zamna. Yin hakan ga da ya yi kyawu. Mai daɗin roɓa ta can mutum na. kyan budurwa gidan muje Ke ce uwa ran gobe. kamar bana ke barkin ji Ke ce uwa ran gobe. labule asiri gundaki Ke ce uwa ran gobe. mota ba ta yi in ba birki Ke ce uwa ran gobe. kyan budurwa ɗakin moji Shekar budurwa ɗakin moje. ‘Yan mata ku bar shashanci. Mai daɗin roɓa ta can mutum shike Allah ka azamai ga hanya. Karuwai ko koma ga iyaye gida ku yi aure ku zauna. Yin hakan ga da ya yi kyawu. Mai daɗin roɓa ta can mutum na. karki bar gida shi ma gidan babu tantama zai barki rayuwa kamar tukin mota take da an tahe ana birki motocin budurwa gidan moji shifka ba ta yi in ba taki barki komai daɗinsa ba ya tabbata har su hanki duniyar daga komai zahinta iyayenki su an gatanki yanzu dadiro shi ya jawo sulutu shi ke yin dukanki domin shi gani na yi banza kike babu kwanar jini kan fuskarki wanda za shi sa kimarki sai wanda ya kawo sadaki in ba barki ba karya shi ke shugula ki Ko a cikin banki ke kalar ki sai dai mai mulki. tsarin zubin ki Sai dai mai tsarki. rike rabbana shine Allah sai ki bi iyaye bar yawo Mai daɗin roɓa ta can mutum shike Allah ka azamai ga hanya. Karuwai ko koma ga iyaye gida ku yi aure ku zamna. Yin hakan ga da ya yi kyawu. Mai daɗin roɓa ta can mutum na. karuwa budurwar ragaitacce ko wajen isari mai tsarki dan bayaro hina karuwai kala biyu na launin jaki karuwar gida gasan kuɗi ba ta lazimi ba ta shoki karuwar waje gashan taba in kayo ka ba ta yi matsaki karuwar gida mai samari da yawa kamar 'ya'yan banki kowanne ya zo na ta sheke in ya ce mutai sai dai ɗaki babu jan aji sai mai naira shi take sakowa jan baki wanda za shi zo neman aure ba ta san shi sai ta yi mai barki duniya budurwar wawata mara gaskiya Bayin doki. domin gaskiya dokin karhe ta mara gaskiya Bayin doki. ran da dudubinki in ta cika baki kar da komi Ya ƙare. mace ta wuce zinariya in ta kama kanta da addini ita ce uwa ranar gobe a cikin jihar mu Al'umma ita ce uwa ranar gobe a cikin kasar mu mai kima. ran da ba mace ba al'umma in mata ku gyaru don Allah Mai daɗin roɓa ta can mutum shike Allah ka azamai ga hanya. Karuwai ko koma ga iyaye
dadin roba ta can mutum na. Kyan budurwa gidan muje Ke ce uwa ran gobe. kamar bana ke barkin ji Ke ce uwa ran gobe. labule asiri gundaki Ke ce uwa ran gobe. mota ba ta yi in ba birki Ke ce uwa ran gobe. kyan budurwa ɗakin muje Shekar budurwa ɗakin moje, ‘yan mata ku bar shashashe. Mai dadin roba ta can mutum sheke, Allah ka aza mai ga hanya. Karo wai ko koma ga iyaye gida ku yi aure ku zamna. Yin hakan ga da ya yi kyawu, mai dadin roba ta can mutum na. Irin zamani